kuma na taɓa jin wani malami ya ba da wata kissa irin wannan, ya ce akwai wata mata uwan marayu mijinta ya rasu ya batta da 'ya'ya, sai suka samu irin talaucin nan mai tsanani irin wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana ya samu wata mata a hadisin mutum uku nan da suka shiga garu din nan. Kaga ɗaya daga ciki ai akwai matar da talauci ya dame ta, ta zo neman taimako, ya ce sai ya yi lalata da ita, ƙarshe da ta rasa yadda za ta yi ta yadda a yi lalatan da ita don ta samu kuɗi. To shi ma wannan da ta zo neman taimako sai ya ce mata ai sai ya yi lalata da ita, wanda muna da wannan kes ɗin da yawa, mata sun tafi neman aiki ofisoshi ko sun je makaranta ko a ce za a ƙara musu point, wanda za mu zo wannan alaƙar makarantu da yara da irin abubuwan da yake faruwa a cikin makarantu da manyan jami'o'i da malamai da ɗalibai mata da irin abubuwan da ake yi na lalata, wasu suke yi na lalata. To wannan ita ma sai ya ce mata ai ba zai bata gudunmawa ba sai in ta yadda zai lalata da ita. Ita kuma ta ga 'ya'yanta suna kuka suna jin yunwa, sai ta ce ta amince a je a lalata. Suka je ya shiga gida ya kukulle, ya sassaki labule, duk da inda yake tunanin wani zai gan shi ya rufe. Sai da ya gama rufewa kaf, tana zaune da ta ce masa to ai baka rufe, ga wani guri can baka rufe ba. Ya duba haka, ya duba ya ga iya inda ya sani ya rufe. Ta ce ka san da baka rufe ba? Ice a'a. Ta ce inda Allah yake ganin mu. Kadai yanzu shi kadai yake ganin mu, amma duk wata hanya da mutum zai shigo ka toshe, yanzu kawai Allah za ka toshe yadda ba zai gan mu ba. Sai ya shuru ya saki jiki. To wannan maganar sai ta dawo da hankalinsa, don da dama shaidan ne zai zo ya rufe maka imani, ya rufe maka tunani, sai kai ta sabo, sai kuma ya tafi, sai kuma mutum ya dawo cikin hayyacinsa sai ya ga bai kyauta ba. Sai kawai ya shuru, sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi duk shaidan ya mantar da shi ma wai akwai ma wai ashe ma wai Allah duk ma inda kake ma yana ganin ka, ya ma manta da wannan ka'idar. Gashi matar ta tunatar da shi, tunda ita ba a sarranta za a yi ba dama. Sai ɗauko kuɗin ya bata, ya sallame ta. Kin tunatar da ni Allah, na manta, na ɗauka din na kukkulle waɗannan ƙofofin shikenan, ba kyamara ba wane duka komai sisi kyamara da an kai shikenan ba mai gani na, shikenan sai in yi lalata ta. Ashe ma a tsirara ma nake, ashe ma ana gani na. To ganin Allah ba shine gani ba.